In kin san tauhidi a soyayya mai tauhidi, wanda ya rike tauhidi lamarinsa baya shiga wahala. Tsaya ki jira ni karki tafi, soyayya nasara ce, alƙawali za na rike ni ban so na butulce. Inda gamo to da rabo farar tafiya nasara ce. Yau dai na yi gamo da abar sona mai ƙaunata, ke ce zaki zama uwar ƴaƴana kuma matata. Soyayya zan baki dai bani da tankarki, sunana sunanki kullum ina da ta ƙaunarki. Zuciyata ki mulki sai ki zama uwar ɗaki, karki kauda idanunki na yadda da halinki. Ce za na baiwa yarda ta in ba za ki yaudara ba. Bani so ki zubar da hawayenki, alƙawali na ya aurenki, duka kaina na baki ba wata a bayanki. Balle mata ya gasarki, sarauniyar kyau sunanki, ga fari ga hakoranki, dole in buga takenki. Komai yadda ne ki na fi so ki rike Allah. Aurenki nake buri, yau gidanku na kai toshi. Duk wanda ya rabe ki ni a kanki nake kishi. Sanki ya sa na jinya tun da kin harban mashi. So ne ya kama ni, ko ina ne za na cire shi. In dai kika canza min rayuwata za ta wahalta. Duk abin da na furta na san da kina jina, ni da ke ɗaya na yarda na saki cikin raina. Ke ce ta ƙasan zuci ma'ajin duka sirrina, ko yaushe na kalle ki sanyi a cikin raina. Yau dai mun daga tuta ni da ke a fannin ƙauna. Yau dai na shige duniyar soyayya ga ta mai daɗi, sannan ba matso a cikin ta na ga akwai yawan faɗi. Ta so zo mu zauna a lambun soyayya mu yau taɗi. Soyayya kike minni dan Allah ba kya nufin kuɗi, komai za a bani in ba ke ba ba za na karɓa ba. Komai ya same ki daure ki tuno Allah, samu da rashi ke sani ba mai sai jalla. Duk abin da kin karasa duniya tuni an ƙulla, sai ki bar zancen matsala sai ki sanyo tauhidi. Ni na fi so ki rike sallah.